Sunana Adam Abdullahi Adam inkiya dadi kima a cikin fim ɗin farin wata shi a kallo kuma sunana Mikiya. Sunana Mikiya. Daga yadawa aiki baya fasa. Top 1 daga cikin yaran General Badamasi. To matsayina shine irin high killers ɗin nan wanda ake wanko su lokacin da baraka ta taho. To wannan karan ma shi mai gidan nawa lissafi ne ya kwaci. Kudera ta taho da sauran abubuwa kuma sai aka samu tsaiko kashi-kashi. Kawai sai ya wanko ni ba ma na ƙasa kawai na duko. Na shigowa garin na da tashin iya ne. To anan aka fara gadin. Mikiya, Mikiya, ga Mikiya, ya danno Mikiya. Smoking is injury to health. Shi kake karanta a zuciyarka ko? Albishiri na ƙarshe ga masoyan mu shine kowace ranar Juma'a, Friday da Turanci kenan. Ku kasance da mu a channel ɗinmu mai suna Adam A Zango Official. Ku yi subscribing ku danne wannan notification ɗin ta sama. Saboda in ka danne ta alama ce ta cewa ana sakinsa irin karfe 8 za a saka. Kai kana offline 8 da irin rabi kana kunna datarka. Za ka ga sun nuna ma kawai kilikin za ka yi ka shiga ka sha kallo. Ba wani abu na walar da rayuwa. Saboda da dai rabba na wala babu in dai ka saka shi a cikin al'amuranka ba za ka taɓa wala ba ka bar duniya. Allah ya bar mu da ma'aiki. Malam kaga ni fa ban san ka ba. Ba za ka zo kofar gidanmu ka ce za ka yi min barazana ba. Ka gane ko? Kai? Me nama? Calm down. Yana daga cikin dokokina. Idan ina jawabi ko bayani ko gargadi ba a katse ni har sai na kai aya. Lalle ka zama laku, ka buɗe kunnuwanka ma'ana majiyar maganarka.